turƙa shi bayan yadda mai martaba sarkin gabas ya ga ya yi zama da 'yan gida domin a daina gallazawa mata Abba Galadima wato Sumayya. Sai gashi an ga Shamsiyya ita da Amira sun koma ɓangaren Sumayya domin ci mata mutunci. Hakan dai bai ba su nasara ba domin sun je ne ba a daidai ba, inda suka samu saɓani har aka kai ga an jefar da Shamsiyya a ƙasa, inda yanzu muke so a tabbatar mana da cewa Shamsiyya ta mutu ko bata mutu ba. To mai saurare dai, idan kana biye da mu da ƙarshen bidiyon nan, muna dauke da cikakkun rahotanni. Ku dai ku daure ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ku dinga bin mu domin samun ingantattun labarai. Wannan abu dai wanda ya faru tsakanin Sumayya da kuma Shamsiyya ya janyo tashin hankali ba ƙarami ba a cikin gidan nasu na sarauta, inda Sumayya ta kai ga suma an kai ta ga asibiti. Abba Galadima ya shiga ɗimuwa da tashin hankali sakamakon ganin abin da ya faru, inda ya ga Sumayya ta faɗi ƙasa ta suma. Hakan ya tayar mai da hankali sosai ba kaɗan ba, inda a can kuma ɓangaren Kilishi ta ci alƙawarin cewa ba za su taɓa barin Sumayya haka ba, tunda har ta kai ga neman 'yar uwarsu ta cire mata rai, to su ma dole sai sun ɗau mataki a kanta. Shi ko mai martaba ya yi Allah wadai da wannan abu da ya faru, sakamakon cewa ya sasanta tsakaninsu, amma bai yi tunanin hakan za ta sake faruwa ba, inda mai martaba ya tar da wannan abun da ya faru. To mai saurare ne, kaka sha'afa da jin wannan labari. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka daure ka danna subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo wasu ingantattun sahihannin labaran. Cece ku ce zai tashin hankali ba zai taɓa ƙarewa ba a cikin shirin na labari na. Ku dai ku biyo mu a wannan, za mu dinga kawo muku, mu fayyace muku abin da yake faruwa a cikin shirin labari na ɗin. Kada dai ku sha'afa, ko da yaushe muna cewa ku danna subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo wasu sahihannin ingantattun labaran. Ku dai ku biyo mu a wannan sabuwar channel ɗin tamu, za mu dinga kawo muku cikakkunnin sahihannin labarai.